زيد عذابك يمكن قلبي يكسى شوف انسان قلبك يمكن قلبي يكسى هل كان بيني بيك عذبني وتناسى هل كان بيني بيك ما تطلع العشرة فاتني نسيني Clothing is an integral part of human life. Clothes are seen as an important accessory that protects and complements one's look. Oftentimes, our choice of clothes and mood of dressing speak for us, especially the impression created in the mind of the world. However, cultural values, style, weather and condition dictate our dressing ability. Many cultures in northern Nigeria, especially Borno State, view the use of kaftan and cap as one of the best modern dressing. Use of cap as rawaram and bongol, aji, kundai, dara, our best mood of dress and elegance and integrity. The caps are made in different size and design with the native thread among other tools. So this one is wannan kawai za baka ne wanda white haka za ba kai za ka sketch ko kuma a cire maka sample din a wani paper ka kalura a can kuma su yi wannan sketch ne suke cire muna da suna cire a ta gaba ka amma za ka cire so abu ne wanda sai ka koya zuwa wata da wata ba wai haka bane kula ka ce yau zan fara kuma dole sai yayin wani yayi shi in terms of what ya da kai kai wannan ba wai haka kawai bane dana daya ka ce za ka fara jiki amma mai dukuri ne it's not my business ban sani bane amma shi I know mata da dama suna din kashi saboda ba ta da wahala dan ma kwana biyar kwana akwai sani daya ana ga amma wannan namu din sani din da ba da kai su wata ne ko ka ce kai wata ne so wanda ya dispasta ma sai ya yi kwana uku kwana wata biyu ko wata ne da wasu sa-sa-sa-sa ya kwana ya amma price ne shi ba dama bulan ba ma mai kyau a dangare da nigeria kana kusa a nan haura naira da kusa more especially my abubuwa da dama sun dake tsada musamman matakan ko zare
abinda da muna siya mai kyau kuma naira 80 naira 50 har kyan ne so ya sa mu dai ko ka ji mu dai sada so ka ji mu dai kan mai kaya da kuma hutan da suke dinka ya kuje shi ka can sort out either when completed or incompleted at different price range. Rawaran is sold as Yahudi, sold as Quran, Kindai sold as, and then Aji sold as, and Dara sold as. One encouraging aspect is that all age groups are into caps making in Borno State. Thereby, the business serves as an avenue for income generation, curtailing misconduct, disbegging, and entrepreneurship towards making them reality. Brilliant. In Kalura, I designing is similar with carpets. Yeah, organic. Also sometimes ana dokan design na wani abu ne kai so akwai kuma rawa that one is called snap so rawa wannan over 70 years kula and another mat when she come down from us come down in the morning and she has a kasama so come on one machine ama design na sakyan kuma design na rawa but this one you can say like new design okay I'm modernizing nashi rawa ama the old one mal din magash na pagar oro mala to wannan ja wannan shine mal the first one ja ne wannan shine asali mara din mal shine kira wani resident in Maiduguri opines that cups are a shall to them bibini wtanakkar hiya alhub walhanan lirad walmawadda shuf alimkan zaman bibini shijuani yimkin gibsa bibini shijuani yimkin gibsa Resident in Maiduguri opines that
cap are a shawl in them. So, kai kaman wholesaler ne kenan kana siye su da yawa sai ka tura a wani guri a jasi haka shine sana'a. So ya yanayin kasuwan a cikin wannan kwanakin? Eh, alhamdulillah dai zamu ce muna siya muna siyarwa kuma ana siya, mun gode wa. So wani kalan hula da wani kalan hula kake siya? Eh, to ina siya rawar, ina siya kindai, ina siya a haye. Ba ina siya bangul, ba hulan da ba ma siya, duk hulan ne kyau ne a kawo muna siya kuma muna siya. So yanzu amma a wannan sana'ar naka wani irin kasuwa kake samu, wani irin riba kake samu a kai? Alhamdulillah ina samu riba sosai, na gode wa Allah. Abubuwan da nake yi na gida na kungiya yana na kanya gaba daya sana'a nan da nake yi kuma na gode wa. Why people in Borno stop? At this moment, the cab are from those throughout the country, as it is being used by all and surrounding. The business of the cab will add to the economic development of the city if pioneers profile. Beyond the beautiful of the cab lies many advantages to the block. When using the cab, people of Borno look presentable and look nice as by me and Uji. By dressing of their captain, each of the dressing of the captain have his own captain wear and fit you along. Using by that cap, you can make it look presentable always.